sunansa dan izala dai dan izala ne, malami mara kamun kai, kullum burin kawai ka bada dariya. Ni abin da ke mun daɗi, abin da ke faranta min rai, ba wani dan banza da yake da dan uwa mala'ika, ballantana idan kiyama ta tsaye mutum ya huhura hanci da dan abin da ya Ridwanu uwan mamanmu ne, to ba abin da kuka hada da shi. Kawai ne ma ci uban mutum kace ma ci uwar mutum kai ma haka ake yi. Duk wanda ya nabto maka ɗebo wata ka gamza masa, duk wanda ya zagi ubanka ka zagi uwarsa. Haka kai ma in zaka kira matanka kawai ka zo ka ce suwai ba ina baka shigo zamani ba Suibi da Allah ya kuka ji to dan ma ni na faɗi tunda aka kafa lasin na yawo da bindiga amma ba lasin din yawo da wuka ko wallahi da wuka nake yawo, wallahi duk wanda ya tare ni sai na lima masa. Ina ga maka gaskiya malam wannan abubuwan akwai gyara. Kwanan nan aka gama buɗe zanin kima daga aka gama maganan fito aka gama maganan koyo kasuwa ta watsa ɗin koda ya ci riba ana haɗa maka da kiɗa. Duk wannan bai ishe ka darasi ka tsaya ka nutsu ka yi aikin da ya kamata ka yi ba malam. Wasu daga cikin al'ummar musulmi na ci gaba da ce ku ce da takaddama, wasu kuwa suna Allah wadai biyo bayan gayyatar da FP Madiza Gabon ta yi wa malama addini Ustaz Alkali Abubakar Salu Zaria a shirin da take gabatarwa, wanda ta saba gayyatar 'yan fina-finai tana musu tambayoyi game da abin da ya shafi sana'o'i da ma rayuwarsu. Wanda a karo na biyu kenan da ta taba gayyatar malama addini, inda a karo na farko ta gayyato Ibrahim Khalil na jihar Kano, wanda kuma sai ga shahin ta gayyato Ustaz Alkali Abubakar Salu Zariyan. Da dama al'umma suka daɗe suna jefa ayat tambaya game da yadda yake gudanar da da'awarsa, wanda suke tuhumarsa da cewa ya mai da mumbarin da'awa wurin ba da dariya da komedi, yanda aka yi ta kira ga manya-manyan malama addini musamman ma na cikin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah reshen jihar Jos, wanda malamin ya fito daga cikinta da su masa nasiha game da yadda yake karantarwarsa, domin kuwa lamarin ba wa mutane dariya a cikin da'awarsa ya fi ƙarfi a kan komai, wanda kuma sai gashi an yi sara a bakin gaba. Ya ziyarci wannan shiri da 'yan fina-finai ne suke halartarsa, da ake ganin kawai nan ma zai je abin da ya saba ne na ba da dariya da nishaɗi ga al'umma. Ga dai sakonnin kaɗan daga cikin wasu matasa ga malamin. Kunun banza a faro-faron banza yake karewa. Wallahi ina takaici kwarai da gaske a matsayin wannan ya zamo malami, mutum mara kamun kai, ya zama malami kuma malami na izala, malami na izala, wanda bai da aji, kullun cikin wasa da dariya a karatu. Allah ba abun wasa bane ba, amma kullum burinsa ya baku dariya, ba ya burinsa ku gane ba, kawai zai karkaro wata labarin ya bayar. Fa abin da ya dame shi, wallahi ba abin da ya dame shi. Ai tunda naga mutumin nan har zai iya zuwa ɗakin Allah, wasu su ɗauki nauyinsa ije yi masa addu'a, 'yan siyasan nan su ɗauki nauyinsa ba kunya ba tsoron Allah, ya sulfi yene wa ɗan siyasa addu'a kuma wai ya turo. Malami ne shi na izala amma ka je ka kafa wandansa take teki. Malami ne na izala baya rike hannu, wanda ya san sunna ce ta annabi. Malami ne na izala ko tsilin gashi guda ɗaya, wasu ko da wasu sun ce shagiri ne bai da gashi, amma akwai zubar da mutunci. Ka je gurin waɗanda suke koyar da fasikanci, waɗanda duniya ta tabbatar ba mutanen kirki bane, daidai ne ka dinga mu'amalantar su har su gayyace ka shirin da ba addini ake yadawa ba, hajjinsu suke yadawa ta 'yan nanaye, kuma ka je ka zauna. Na san da tambaya za a maka akan addini, ita bata isa ta zauna a kujerar ba, domin za a samu malami masanin addini ne yayi tambaya. Amma mutanen da su kansu ba tsarkakakku bane ba, su za ga kana mu'amala da su, wanda tun a cikin akhdari, ai malami akhdari Abdurrahman yayi bayani akan waɗanda suke fasikai, zama da su ma in dai ba lalura ce ta kama ku zauna da su ba, wallahi bai kamata ka zauna da su. Amma kai ba ma gayyato ka ma, su suke gayyato ka,
ka zo ka shiga cikin wani shirin su wanda isu suke yin wannan. Ku biyu ne a malamai kuka taɓa zuwa wannan shiri, daga Ibrahim Khalil sai shi. Ko Malam Ibrahim Khalil a Kano ba wanda bai san shi ba. Amma zubar da mutunci dai wannan irin zubar da mutunci yayi yawa. Tamkar irin gidanku mutanen kirki ne sai a samu wani bare, wani zakka a ciki ya dinga ja muku magana. Wallahi haka nake ganin wannan malamin a cikin dai malamai na izala. Izalar ko ta Bauchi ce ko da Jos ce. Tunda sunansa dan izala dai dan izala ne. Malami mara kamun kai. Kullum burin kawai ka bada dariya. Kuma yanzu kaji wallahi zan saurari ban taba saurara program ɗinta ba tunda take yi, amma zan saurari nasa. Na san shirme da baragada kawai zai je. Ai Allah ka tsare mu da irin wannan malanta. Allah ka tsare mu da zubar da mutuncin mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya malam wannan abubuwan akwai gyara. Akwai gyara. Kwanan nan aka gama buɗe zanin kima daga, aka gama maganan fito, aka gama maganan koyo kasuwa ta watsa ɗan koda ya ci riba, ana haɗa maka da kiɗa. Duk wannan bai ishe ka darasi ka tsaya ka nutsu ka yi aikin da ya kamata ka yi ba malam. Sunna faɗa ya ce kawai, kuma sunnan nan da ka ganta wallahi duk abin da ake cikin faɗa cikin ta gaskiya ne. Babu komedi a cikin sunna, babu komedi. A matsayinka na babban malami, a matsayinka da kake da matsayi, a matsayinka na mai kima a idon mu ɗalibai, wallahi bai kamata a ci ana irin wannan ba. Baka je Sunna TV Abuja ba, baka je Sunna TV Bauchi ba, baka je Ikra TV ba, baka je Al Irshad TV ba, baka je Al Furqan TV, baka je Darus Sunna ba, duk ba su gayyace ka ba. Sai wata ce za ta gayyace ka TV show nata, wanda ta gama fina-finanta, ta gama kaɗaɗuwar waya a gaban maza, ta gama kaɗaɗuwar waya, iyayenta sun gani, ƴaƴanta sun gani, ɗan uwanta sun gani, wai za ta gayyace ka, kaje ka ce mata ni. In ba wa'azi zaka mata akan ta ji tsoron Allah, ta dawo ta daina waɗannan abun ba, aikin banza ne. Zaman mace da kima, in ka ga mace mai kima, mace da Allah yake alfahari da ita, mace da manzo Allah yake alfahari da ita, duniyar musulunci take alfahari da ita, wallahi ita ne wanda take zaune a gidan mijinta. Wata ma wallahi ba a ganin fuskanta, wallahi sai dai yan uwanta sun je ko kuma ta je gida. Ba za mu a san matar wani ma ba za ta taba ganin kalanta ba. Saboda me? Saboda musulunci ta nutsu a ciki. Amma na ta gayyace ka kaje, ba abin da aka je sai dai a yi hira. Gaskiya a gyara malam, a gyara har ga Allah. Wannan ba wai muna faɗa maka wajen baka sani ba, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Wannan haka Allah ya ce. Fa zakir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaddir illa man tawalla wa kafar. Tunatar abin da ka sani ne muka ƙara tunatar da kai. Ba mu ce dole aka ba tilas, wallahi ba tilas. In ka ci gaba da yi dai wannan abin zai zo ya dasa shi da awanka da sunna ne. Allah ubangiji ya shirye da mu hanya madaidaiciya. Amma gaskiya wannan abin bai yi ba, wallahi gaskiya bai yi ba. Allah ya sa mu dace. Wallahi mafi yawa daga cikin sashin zato da kuke gani zunubi ne. Ina fata an gane. Yanzu Ustaz Abubakar Salihu Zaria, Allah ya ƙara mai lafiya da kariya da tsaro, ya je an gayyace shi. Akwai wata fim da ake kira Hadiza Gabon, sai ta gayyace shi a gurin da take fira, room nata. Kawai bayyanan shi ke da wuya a gurin, sai ga mutane suna ta ihu, ai bai kamata ba a ce malamin addini ana tattaunawa da 'yan daudu da karuwai da kaza, kuma a ce ga malamin addini shi ma a same shi a gurin. To kaga fa duk wanda kaje yana wannan maganar mafi yawa fa jahilci ne ba abin da ke kawo wannan ya jahilci. Yanzu fa firan ma ba ma ta fito ba ma su ji me aka tattauna da shi ba, me ya faɗi, wani sako ya isar. Amma mutane suna ta surutu saboda su dama babban matsalar mutanenmu ba abin da suke so su riƙa yaɗawa ya shari, musamman akan malaman addini. Ba abin da suke so dai su ga malami ya gaza ko su ga aibin malami su fito suna yaɗawa. Ni a nawa fahimta ban ga illan zuwan shi ba. Ga aran ya ce tare ma suka je, ina fata an gane, ba illa. Ko coci aka gayyace ka Malam Abubakar Salihu, kaga lallai za ka iya isar da saƙon Allah a gurin, ka je ko gobe wallahi. Kuma shi addinin musulunci
bushara fa yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bashiru, ku riƙa yi ma mutane bushara, wala tunaffiru, kada ku riƙa kore mutane. Wa'innan 'yan fim ɗin muna fata malamai na addini su zama suna kusa da su riƙa ɗaura su a layi, suna nuna musu abubuwan da ya dace ƙila su zama masu amfani ma ga addini. Ga ƙaramin misali nan a Ramadan ba mun ta maganar baban Cinedu ba ɗan fim ba ne. Yau baban Cinedu addinin musulunci ya amfana da shi ko bai amfana da shi ba, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, dole ka yadda cewa addinin musulunci ya amfana da baban Cinedu. Ba ɗan fim ɗin Hausa ba ne? To wayannan mutanen ba ƙyamansu za a riƙa yi ba kore su za a riƙa yi ba nuna musu kyara za a riƙa yi ba, a janyo su a jiki, a nuna musu abubuwan da ya dace, a karantar da su yadda in ma fim ɗin za su yi ya zama cewa su riƙa nuna abubuwa na addini da ingantacciyar al'ada mai kyau a cikin fim ɗinsu. Shi ne abin da ya kamata. Amma mutane ku zo ku ta surutu na jahilci, kuma an yi ina hujja? Me hujjanku na cewa abin kuskure ne? Babu. Kuma su suka nemi aje, kuma a jira a ji me ya faɗi, ba haka ba, wani saƙo ya isa ko kafin mutane su yanke ma hukunci akan me. Saboda haka wannan a addinance ba kuskure. In kuma kana ganin akwai kuskure a ramma, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan kana ganin abin da aka yi kuskure ne, da Allah zo ka kawo hujja. Daƙiƙi jahili, kawo hujja. Menene ya zama kuskure a ciki? So nawa manzon Allah arina suna gayyatar shi yana zuwa, wayanda ba musulmai ba ma suna gayyatar manzon Allah ya je. Saboda haka da Allah mutane su riƙa sassautawa a cikin addinin nan.